Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku da zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Sirrin Hausa TV. To jama'a, idan yau ne farkon zuwan ka, ku danna wani subscribe sana kana ku danna wani ƙararrawar sama ta yace da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku saurare mu. Yau kana rahotannin namu ne sun tsaya akan wannan fitaccen jarumi mai suna Lilin Baba, inda zai angwance da amaryarsa wato Ummi Rauf. Yawwa, wannan auren da ya makasudin yinsa shine ita wannan yarinya jaruma da take ganin ta kai ta kawo ta samu matsala ne da wannan babban na gidan nata, babban jarumin Kannywood celebrities wato Adam A Zango, inda abin da ya fara hada su shine inda take fita yawon outing daban-daban. To anan ne dai ya bata shawara, ita kuma ta kunnan oshiru, ita tana ganin ta kai ta kawo, ta zama ta mallaki hankalin kanta, tana ganin ita fa babu wani wanda zai iya hana ta cin karanta babu babbaka. To daga nan ne dai jarumi Adam A Zango ya samu labarin sa'ai bikin Lilin Baba da Ummi Rauf. To daga nan ne dai jarumi Adam A Zango yake taya su murna, inda dai gaskiya shi ma a yace nuna dai a zuciyarsa bai ji daɗi ba, saboda tun a baya ne ya aure ta bujire. To daga nan ne dai yarinyar ta fara ganin ita ba gaskiya wasa aurensa wace ba, ta fi level ɗinsa. Daga nan dai jarumi Adam A Zango ya rungumi kaddara, ya fawwala Allah, inda har yake taya su murna wannan auren nasu da za su yi da Lilin Baba. Wannan auren da za a yi shi nan ba da ba. Bisalam.